alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Na yi muku wannan bidiyo ne domin sau da yawa za ka ga kana amfani da waya amma sai ka ga ka sa data ka yayi saurin tafiya. Ka sa 1 gig ka ga 1 gig ɗin yayi saurin ƙarewa. Wani lokacin a ranan, wani lokacin ma kafin ranan ka ga datan ka ya ƙare. To sau da yawa kana amfani da application ne wanda za ka ga kana amfani da waya kuma application ɗin ka daɗe ba ka yi amfani da ita ba amma kaga kawai yana running data. To wannan bidiyon zai kawo ma sauƙi ta yanda za ka sa data ka ga datan ka yayi lasting. Abin da za ka yi yanzu na farko shine idan ka shiga wayanka za ka duba ina ne settings, sai ka taɓa settings, kun gan shi nan, gashi nan settings na waya. Sai ka shiga settings ɗinka. Bayan ka shiga settings sai ka duba sim card and mobile network. So da yawa wasu wayoyin za ka ga ba sim card and mobile network ake rubutawa ba. Wasu ana rubuta mobile network ne wani abun da ya daban ko kuma mobile data ko kuma data settings. To ka ga nan, to ni nan a wannan wayan nan za ka shiga, gayi nan. Shi ne za ka shiga. Na buɗe nawa. To idan ka shiga nan ka ga Airtel, MTN, to za ka dawo ƙasa ne, ka yi scrolling ka dawo ƙasa sai ka dawo nan wajen network optimization. Gashi nan data settings, gashi nan. Data settings and data usage sai ka taɓa shi. Ka buɗe, in ya buɗe data saver nan shine za ka taɓa, ka gan shi nan. Sai ka taɓa data saver ya buɗe. To yana buɗewa a ciki za ka ga use data saver. Abin da ake so kai anan sai ka danna ka buɗe shi gayi nan. Gashi nan sai ka taɓa shi idan ya buɗe. Hakan ya nuna ma cewa in dai har ka buɗe wannan to babu application ɗin da zai aiki. Ko guda ɗaya ba wanda zai aiki har sai ka taɓa shi, ka shiga tukunna kafin ya fara aiki. Akan wancan lokacin ka bar shi a ƙarshe wanda kowane application zai dinga aiki da kanshi. Yana cinye ma data but amma wannan shi zai rage ma. Ko sai ka shiga application kafin ya fara aiki. Sannan kuma a nan yanda ya nuna gashi nan unrestricted data. Gashi nan abin da ya rubuta ya ce two app allowed to use unrestricted data when data saver is on. A nan da kuke gani application guda biyu ne kawai a cikin wannan wayar wanda zai dinga aiki ba tare da shi kaɗai zai dinga aiki ba ko da ce ka kunna ko ka kashe dole zai dinga amfani a wayar. Dole ne wannan. Yanzu idan na shiga, bari shiga in buɗe ku gani. Gani. Bari nuna muku yin scrolling kun gani? Carrier service dole ne yana nan a buɗe. Automatic ne saboda yana amfani da waya ne. Dole sai da su. Sannan in kai ƙasa ka yi scrolling ka ga wannan Google Play Services. Dole wannan ko in dai waya babu wannan Google Play Services ita kanta wayan ba za ta yi functioning ba. In dai waya babu Google Services to ba za ta taɓa yin functioning ba. Haka abin yake. Allah ya bamu sa'a.